Iyakacin shadow swap ɗin da ko ta kawo ne yanzu nan ma. Shadow swap da kake gani wallahi ba ƙaramin harka bane. Shadow swap da ko ta kawo ka san wani irin kuɗi ta kashe. Wataƙila shi shadow swap ba ko ne ta yi designing ta gina tun farko token ne, amma shi za yi mining nashi tare da ko zai fito. Banda shadow swap akwai abubuwa da yawa. Ko yanzu haka over 2 million users suna shiri yanzu haka they are ready su yi mining tare da ko over 2 million users, kuma da launching partners wanda abin da ya shafi su exchange nan suna nan su ma sun zuba ido suna so a mining na ko su ma su fito su zo su ci alfarma su ci arzikin ko. Wallahi sabida ko ya zama kamar zuciya ne na crypto. Abin da ko ya zo da shi babu wanda ya zo da shi. Shi ko ya kawo wa bitcoin scalability, ya zo kuma ya sake haɗa relationship na tsakanin bitcoin da ethereum. Ka gane ba shi a ethereum insha Allah rabbi sanadiyan ko zai samu decentralized, sannan kuma shi bitcoin yanzu haka an samu masa da scalability. So dare yayi yanzu I don't think in zan yi ma bayani abubuwa da yawa, amma bari in koma maganan da kai na ɗazu ɗin akan wannan akan mainnet na Satoshi. Well, idan muka duba ga maganan gaskiya maganan zahiri, ko da ma a ce ba dan mutane ne suka ɗan rike wannan project ɗin ba, girman project na ko ya kai a ce a kai shi har Disamba ga, sabida yanzu haka suna ta samun concentration a wajen mutane. Launching partners nan kace gasu nan suna jira, wallahi suna ta jira kowace rana. Akwai lokacin da ko zai zama mutane ma su musu yawa ga, wallahi tallahi. Yanzu hakan ma ɗaya daga cikin organizers sun ya ci over 2 million fa launching users suna jiran su fa, da kuma launching partners. Akwai abubuwa da ko kuma take ɓoye mana wanda ba za ta taɓa sanar da mu sai in dai lokaci. Menene time and life na wannan technical white paper su kaɗai suka bar wa kan sani, amma zahirin gaskiya inda rai to wallahi za a zo duka inda kodin nan take faɗa. Kai da kanka ka bari in aka yi mining ogawa, in aka yi mining mutane daga nan ne akan ko ne mutane za su fara yadda da ko da abu ƙarya ne, wallahi za su yadda da shi. Na maka rantsuwa, na maka wannan alƙawarin. Ko da abu ƙarya ne to wallahi da zaran an yi mining na ko mutane za su rasa inda za su sa kansu, to komai suka samu wallahi za su yi. So daga nan kuma ga babu komai ya riga ya zo ƙarshe. It is too late to cry when the head is cut up. An riga an gama an shafe tarihin mining na ko, to komai ya riga ya shiga kasuwa an masa kuɗi. Yanzu sai man da suka yi delegating wanda za su yi trading su je su shadow swap da sauran wajaje su je su yi trading da sauransu. Amma kai ka yi mining ka samu ko babu. Idan kana da ɗanmun kuɗi, kana da makuɗan kuɗi, ka cire kuɗi kai sai ko in kana so kai abin da ranka yake so in ka cire kuɗi. Yadda mutane suka yi mining suka samu kai ma kai. Sannan ko duk duniyar nan ko bata ba kowa ko ɗaya ba, babu kamfani ko industry da ko ta bashi babu pre-sale. Sai dai ko kai ne Elon Musk sai dai ka siya Android fa, wallahi ka siya kai registration kai face verification kai mining ta inda kadai ake samun ko kenan. Ba kuma wanda zai samu ko an yi mining, sai dai ka samu idan ana transaction ta wannan wajen za ka iya samuwa ko ka siya if you like. So gaskiya shi Nakamoto adali ne ga, wallahi tallahi. Tun mutum mai hankali idan ya kwantar da hankalin shi ya riƙe Allah kuma ya sa a zuciyarsa cewa wannan gata ne Allah ya masa, Allah ne nufesa da samu a wannan digital gold ɗin, to wallahi zai ji daɗi, zai more a rayuwarsa wallahi tallahi. So idan mutum ya yi wasa kuma da wannan daman, ba lalle ne irin wannan daman a rayuwa ya sake zuwa masa ba.
to kawai ni maganin gaskiya ina ba mu shawara ne ma oga da ni da kai da sauransu ga baki ɗayan mu, idan aka yi mining akwai zama na musamman insha Allahu rabbi da zamu yi, kuma akan jama'a ya kamata ma mu kiyaye wallahi daga irin like mu zauna in group muna magana akan su ko ina wani maganan gaskiya har cikin zuciya ba daɗi yake ji ba, kuma tabbas idan lokaci yayi wallahi in suka ga wannan abin ya tabbata da irin wannan kuɗin ya tabbata alkhairi ne Allah ya kawo mana, to wallahi wani zuciyar shi baka san inda zai kai sa, baka san kuma me mutum a shedan zai zuga sa har ya kai ga yayi wani abun da ba shi ba, Allah ya kuma ya rufa mana asiri. So ɗaya yake da mutum yana da farin kuɗi ya fito yana tallata haka ko yake kana da kwanka kar ka fito ka ce kana da ko kaza da kaza da kaza da kaza, ka rufe wannan abu sirri ne gata ne kuma dukiya ne Allah ya baka wanda in ka kula da shi nan gaba za ka yi wasu ma amfani insha Allah rabbi, Allah ya rufa mana asiri. Sannan magana hash rate yana ta karuwa yana 2.23 yanzu haka, in aka yi mainnet to fa zai iya kai 2.30 wallahi tallahi zai iya kai 2.30, kuma dai kamar yadda ka faɗa insha Allahu rabbi mainnet din muna tsammanin shi this month ko kuma any moment, so amma kuma in Allah ya yarda highest ba za mu shiga Disamba ba za su yi mainnet, kuma ba su yi wa wannan watan ba za su yi shi a wata mai zuwa, dan har yanzu kaga ko muna da road map ai, amma kuma ba za su faɗa wani yanzu ba saboda girman project ɗin nan, suwa da kansu kuma akwai abubuwa da yawa da kullum yake sake zuwa musu wanda ba yin su bane, amma bayan da suka iya ga suna karɓan dama ne mutane suka samu suna so su yi abota da ku, ta haka abubuwa da yawa amma ina ba su sanar da mu wasu dai suna aikin su suka bar wa kansu ne, sai kuma ɗan kaɗan abubuwan da suke ɗan cira suke ɗan faɗa mana suke ɗan ba mu labari kaɗan kaɗan akai, to ba za mu gama sanin girman wannan abun ba sai wannan abu na alkhairi ya bayyana wallahi tallahi, Allah ya rufa mana asiri.